To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani bidiyo. To, za ku yi mu shiru a wannan channel ɗin mun kwana da kwanaki ko wata da watanni ko mun kai kusan shekara ba ma ɗaura bidiyo. Amma insha Allahu mun dawo aiki, insha Allahu mun dawo aiki. Za mu fara kawo muku bidiyo akai-akai musamman daga abubuwa da ya shafi yanda ake yi a baya kuma da za mu ƙara sabunta muku insha Allahu. Za ku dinga samun update masu yawa, masu kyau sosai da sosai. Sannan kuma mutane da yawa suna bi na private, suna min magana a WhatsApp, suna ta tambaya akan labarin MetaForce. To, mutane masu MetaForce da wanda yake so ya yi rajistar MetaForce, duk wayanda sun ga bidiyoyina, na yi bidiyo a baya. To, amma dole zan sake yin bayani akai. Amma kafin nan na buɗe group, sabon group wanda zan dinga ɗaura update akan MetaForce. Duk wanda ya san yana yin MetaForce ko yana so ya shiga MetaForce, to ya joinin group ɗin a Telegram ina. Na buɗe group ɗin a Telegram, za ka iya joinin. Zan ajiye link na group ɗin a description na wannan bidiyon. Ka yi taɓa link ɗin kawai ka yi joinin na group ɗin nan. Sannan kuma zan ajiye muku link na ɗayan group ɗin kuma na update akan dukkan wani abubuwa da ya shafi duk wani link ne da a dinga turawa wannan group ɗin. Amma ɗayan wancan na iya MetaForce, update na MetaForce ne kawai. Duk wanda yana so zai joini, ya duba description na wannan bidiyon zai kalla link ɗin group ɗin guda biyu duka, ya yi joinin nasu. Sannan kar ku manta, idan wannan shine farkon zuwan ku, ku danna subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa domin samun bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura. Insha Allahu mun dawo aiki, insha Allahu. Kar ku damu, aiki ya dawo insha Allahu. Daman ɗan ayyuka ne suka rage mu amma insha Allahu bidiyoyi akai-akai za ku dinga gani insha Allahu. Mun gode.